Assalamu alaikum. Abba Forest Academy ke magana. Kamar yadda na yi bayani cewa zan buɗe $50 account and how we can go $50 account. To so yadda za a yi growing $50 account. To so shine na bi hanya na bi tsari na ce kowa zai bi ka'idar da na bayar na cewa idan har yana son sashi a cikin VIP free class din nawa. To so sai ya deposit $50 account sai mu yi growing ɗin ta yadda nake trade strategy da nake bi na yi deposit a wani account karamin account $50 account. To za mu yi growing ɗin ta har zuwa yadda ya kamata. To so don haka sai a bibiye mu a kamin magana ta WhatsApp ko Telegram in kana ra'ayi in saka ciki, amma akwai conditions, akwai tsare-tsare namu, amma free ne ba wani abu nake ansa ba. Sai mu ga yadda za mu yi growing ɗin account ɗin har zuwa illa masha Allah. Idan mun ka diba gashi na yi deposit history, na yi deposit $50 account ga trade da na yi a yau. Na fara trading 17 ga watan 7 2024. Na fara trading kuma na yi trading na samu profit $19 a yanzu. Sannan kuma idan mun ka diba ga deposit din da na yi ta cikin week din nan na yi deposit din $50 account. So ga deposit din yanzu account din yana reading 69.59. So insha Allah gobe za mu ci gaba da trading a wannan account din magani. Yau muna 17 ga watan 7. Dama target dina is $10. Kullun target dina $10. To but amma yau I try ina da $19 a kai ne. To insha Allah gobe za mu ci gaba da trading a wannan account din. So duk wanda yake ra'ayin ya bi ni a wannan, ya yi min magana ta WhatsApp number dina ko kuma ya yi min magana ta Telegram dina, ya yi join group dinmu. So sai ya kalli videos guda 5 da zan sa a tashata yadda zai growing wannan $50 da strategy din nawa da signal din nawa. To so sai anjima. Assalamu alaikum. Ma'assalam.